kin taimake ni sanda nake san a agaje ni kin tofa da dumudumunta ina masoya mabiya wakokin fitattun jarumi mai suna hamisu bureka nesa ta kara matsowa kusa ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuma sauran mu barkanmu da sace kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Zai kyautu idan wannan farkon kasancewa ka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Alkhairi 24 ka dawo ka ta mana alamar subscribe da maka na sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu. To har yanzu zamu dugu zuma cikin shirin kai tsaye bisa ga sabuwar fitaccen jarumi Fasihi Haziki wanda ya shura wajen fannin waƙoƙin soyayya mai suna Hamisu Bureka mai suna Agaji. To wannan wakar ta sami suna Agaji har ba gama aikin ta ba da fitar da bidiyon ta tare da fitaccen jarumar da Garzalmi ko fitar da ake mata lakabi da yar Nijar. To sau kada mu da muku surutu a ringa zamu kunna muku bidiyon domin ce gani da ido ya koriji ku kalla ku ji ku nishaɗantu sai mun haɗa bidiyo na gaba. kin taimake ni sanda nake san a agaje ni kin so ni sanda tun kafin duniya ta sani kin bani ne a sanda nake san azo a bani kin karfafe ni kin ban karfi nake tare ni a da ina kamar yadda mai sauraro yake batu akan wannan sabuwar waka ta Hamisu Bureka cikin shekaru 2026. Duba da mai sauraro ya san an ɗauki tsawon lokaci Hamisu Bureka bai saki wata sabuwar waka da ta girgiza duniya ba. Wannan shekarar waka ta sai suna Agaji da alamu za a iya karawa da ita kuma za ta yi hoɓɓasa. Duk da har yanzu ba gama aikinta ba amma da duniya ta ɗan gajin wannan shiftin ɗin nata duniya ta tabbatar da cewa waƙar za a ji da ita. Bisa kadai ku manta yawan ne farkon kasancewa ka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Alkhairi 24 ka daure ka nan mai alamar subscribe domin hakan shi ke ba mu damar dukkan kwarin gwiwa da daren musu abubuwa sai ka zuwa muku kai tsaye cikin wayoyinku na hannu. Sai sauraro duka a wannan muke alfahari da kasashe guda hudu kan fiye da haka irin su Najeriya kamar Chad da kuma da Niger da kuma gida Najeriya baki daya. Tun sa duka ranar ƙarshen shirin namu mai zuwa ƙarshe Alkhairi 24 tana alfahari da ku sabila da ya samu ka muku wannan sabon waka ta Hamisu Bureka mai suna Agaji. Waka ce da ake ta fatan cewa za ta iya zama da karan gwaji duba da shekarun 2025 ta gabata. Hamisu Bureka ba shi zama da karan gwajin mawaka ba amma kuma a wannan shekarar sai sabila da wannan waka tabbas Hamisu Bureka kan nuna cewa zai yi hoɓɓasa kuma duniya ta kalli wannan waka kuma su ji daɗin ta. Da alamun duba da ganin sabuwar na yana yi da haka yana cewa ba wai shi kaɗai zai waƙar ta ba.